Sokoto birnin Shehu ta Bello mai da kasari zuma in ji 'yan karin magana na Shehu dan gaskiya aka san ku. Da safe Sokoto ta yi tsaf in dare Sokoto ta yi haske kamar yadda gurin sayar da kaya na Almadina Supermarket yake gwanin ban sha'awa inda suke sayar da kaya iri-iri kala-kala. Shiga ta wurin ki da wuya na fara arba da cakuleti domin 'yan mata 'yan kwalisa. In ana sallah ba a magana. A Almadina Supermarket akwai bangaren da ake sayar da kayan turaruka ga sabulai nan kala-kala iri-iri domin gyaran jiki. Wani sabulin ma kai da ganinsa baka saba ganinsa ba. Ga kayan turaruka nan an yi tanadi a Almadina Supermarket kama daga turarukan kasashen Larabawa da Indiyawa haɗi da Pakistan. Kai da ganin wani turare zaka ga cewa yayi kyau ka saka a lefi ko kuma ka kai ma amarya ko uwar gida. Ina uwar gida da amarya an yi muku tanadi na musamman domin samun irin naku kuloli iri-iri kala-kala. Wata kular ma in ka sa abinci kwana da kwanaki zai yi da zafi. In dai maganar kuloli ake yi to a Almadina an kai ƙarshe. Mazaunin Almadina Supermarket na nan a shiyar Emiya Yahaya cikin Sokoto birnin Shehu. Muna budawa da rana tun da sanyin safiya in ma dare yayi kuma zaka cin muna. Kada dai in cika ku da surutu da labari akan wurin da ake kira da suna Almadina. Domin Larabawa sun ce laisal kabaru bil kalamil muayyana. Duk daɗin magana ka je ka gane ma idanunka an kai ƙarshe. Muna da kayan shayi Almadina kala-kala iri-iri. Ga Lipton nan na ƙasashen Larabawa Al'arabi. Akwai ɓangaren kayan Islamic medicine a cikin Almadina Supermarket. Ruwan zanzam da bino da sauran kayayyakin da a Saudiya kawai ake samun su. Suna nan an yi tanadi a cikin Almadina. Ga madara nan kala-kala iri-iri ko kuma in ce madarin ne. Domin kuwa naga dano, naga nunu, naga cowbell haka kuma zalika naga three crown. Ga cikas cassis powder nan a Almadina. Akwai madarar yara wadda ake kira da suna nan wadda aka yi tanadi domin jarirai. Ga naku nan yan happy birthday to you wato champagne. Kuma dai kada ku bari a baku labari. A Almadina Supermarket babu abinda babu in ba babu ba. Na ziyarci layin turadaka haka zalika naga turaruka na kasashe daban-daban na Larabawa, na ga na Indiyawa haka kuma na ga na Pakistan. Shi dan gidan Rahama sanya turare wata falala ce kuma abin jin daɗi ne. Ni ma dai na ziyarci layin da ake sayar da kayan madara domin sayawa dakta nata.